Babbar dama ga masoya kallon Indian Hausa fim na faɗin duniya a ko'ina kake a duk inda kake kana so kana sauke Indian Hausa fim. Wannan tsarukan za su baka damar samun kowane fim da zarar an saka da ma dukkan wani fim da kake da buƙata. To ku biyo mu daga farkon wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin ku san yadda za ku ringa sauke Indian Hausa fim da zarar an saki fim musamman ranar Lahadi da ranar Laraba, kama daga kamfanin Sultan, kamfanin Algaita da ma dukkan wani kamfani mai fassara da ma dukkan wani fim da kake da buƙata. Lokaci ya canza, zamani ya sauya, yanzu za ka inga samun Indian Hausa fim a sauƙaƙe a ko'ina kake a duk inda kake. Matuƙar kana buƙatar Indian Hausa fim ko da yaushe da zarar an saka, musamman tsarukan mu idan ka bi su za ka samu Indian Hausa fim da zarar an saka a ko'ina kake a duk inda kake. Tsarukan mu su ne muna da na Hausa, muna da na Telegram, to a ko'ina kake a duk inda kake wannan tsarin yana baka damar ɗaukan kowane fim da zarar an saka. To da musamman wannan namba idan kuna da buƙatar shiga wannan tsarukan namu za ku iya tuntuɓar mu da kan wannan number waya da muka ajiye akan screen ɗinku kamar haka. A ko'ina kake a duk inda kake, ka tuntuɓe mu akan WhatsApp ko kan Telegram, kai tsaye za mu ma cikakken bayani game da wannan tsarukan na kan WhatsApp ko na Telegram. Duk wanda kake da buƙata idan kai join za ka ringa ɗaukan Indian Hausa fim da zarar an saka a ko'ina kake a duk inda kake. Idan ma dukkan fim ɗin da kake da buƙata za ka iya tuntuɓar mu da kan wannan number waya domin ka samu cikakken bayani, kuma da dukkan fim ɗin da kake da buƙata za ka iya tuntuɓar mu da kan wannan number waya daga farko, kan wannan number waya kamar haka da muka ajiye muku akan screen ɗinku. To idan yau da farkon zuwa wannan channel ɗin kana manta ka yi subscribe ka yi like, shi ne zai baka damar samun sababbin fina-finan mu da sabbin bidiyon mu da zarar mun saka kamar haka. To a ɗau number nan a biyo mu akan WhatsApp, za ka samu cikakken bayani game da wannan tsarin VIP group. Idan ka shige shi ko da yaushe za ka ringa ɗaukar Indian Hausa fim da zarar an saka. To kar a manta a biyo mu da kan wannan number waya da ma dukkan wani fim da kake da buƙata, to kai tsaye za ka iya tuntuɓar mu da kan wannan number waya akan WhatsApp ko kan Telegram. To mun gode da sauraron wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. Kar a manta a yi subscribe a yi like, shi ne zai baka damar samun sababbin fina-finan mu da sabbin bidiyon mu da zarar mun saka kamar haka. A ɗauka a biyo mu da kan WhatsApp ko kan Telegram.